Salam, barka da zuwa tashar iService don soyayyar ku da manzon Allah. Ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Assalamu alaikum. Ke duniya ina zaki da muni. Haters da ku nake. Sai mutum ya yi tallan magungunansa ku je ku saka kuna yawo da shi group peji kuna zagin Umma Shehu. Sai kuma ku zo kuna neman wanda ya san Umma Shehu za ku sai magani. Kun yi ƙoƙari, ni haka nake so. Ku zage ni amma fa ku sai magani. Ku zage ni iya san ranku. Babu wanda zan zaga a cikinku. Amma ku riƙe wannan. Muna nan zuwa lahira. Duk wanda ya zage ni sai na anshi ladan shi a lahira wallahi. Ba abun mamaki bane ma ka gama zagi na ina zuwa sai na anshi ladan ka wallahi. Ni kuma na nan na baka checkpoint na wuce aljanna kana can kana ansa tambayoyi. Dan haka kuna yi ina jin daɗi. A zage ni amma a sai maganin mata.